Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai tauraron duniya. Kai ne masoyin da nake kallo in samu farin ciki a cikin zuciyata. Ƙaunarka ita ce maganin komai na da damuwata. Na fi son ka fiye da komai na rayuwata. Ƙaddara ta wa kai ka saba. Kai kaɗai ne burina kuma kai kaɗai ne nishaɗi. Na fi son ka fiye da komai. Kai kaɗai ne abin ambatan da nake ambata domin samun nishaɗi. Na fi son farin cikin ka fiye da farin cikin raina. Ƙaddara ta taka ce, kamar yadda ƙaddara ta taka ce. Na fi son rayu da kai fiye da komai a cikin wannan duniya. Wannan wasiƙar na rubuto maka ita ne domin in bayyana maka irin son da nake maka a cikin zuciyata. Irin son da nake maka ba zai taɓa misaltuwa ba ko daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciya. Hankalina ya kasa ɗaukar wani irin so nake maka, saboda kai mutum ne mai tarin tarbiyya, ilimi da kuma haƙuri. Burina shine in rayu da kai a kowane irin yanayi. Na fi son zama da kai fiye da zama da komai. Na fi son wanzuwa da kai fiye da wanzuwa da komai. Kai kaɗai ne hasken da nake ji a jikina a kowane lokaci in samu farin ciki. Rasa ka daidai yake da rasa rayuwata ta har abada. Kada ka yi nisa da zuciyata, domin zuciyata taka ce. Kada ka cutar da zuciyata, domin zuciyata yarinya ce wacce bata san komai ba face so. Ka tausaya mini a kowane lokaci, domin tausaya mini daidai yake da cewa zan rayu da kai na har abada. Bana fatan rasa ka a kowane lokaci, bana kuma fatan mu rabu a kowane irin yanayi. Ina son ka, ina son ka, ina son ka. Ka huta lafiya.